Kano Allah dan ya kawo ya haƙuri kana so sai abba da garu Kano ta arewa Kano ta arewa majalisar أعوذ بالله السميع العليم وصلى الله da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da yanda ya so a san da ya so muna gode wa Allah a bisa wannan ni'ima da ya mana kuma muna ƙara neman taimakonsa da abin da ba za mu iya ba a wannan rana komai ma zai fi ki dauka Allah ya fi ƙarfinsa ya mana magani wannan rana kowace ma zai fi take muna kuma barka da zuwa kuma muna ba da hakuri a bisa tsawon lokaci da aka ƙara domin zama da muka yi da 'yan takarkari domin fitar da maslaha a wannan jam'iyya ta APC ta karamar hukumar Kano ƙarƙashin jagorancin jagora sanata Barau Jibrin Maliya da jagora Murtala Sulagaro domin wannan zama duk da umarninsu muka zauna a ƙaramar hukumar Kago duk wani munafiki ya munafincin sa Allah saka da alkai tona shi akwai shi da Barau da Murtala an haɗe to kun ji mana mutai ya ɗau tallan Barau a jihar Kano da Najeriya ana kallon ƙaramar hukumar Kago domin Allah ya mana baiwa mun gode masa muna so ku zo mu taru domin ci gaba da samun wannan baiwa da Allah ya mana a 2027 jam'iyyar APC muna so da izinin Allah mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe da wawar rinjaye a jihar Kano. Allah ya sa mai girma gwamnan jihar Kano da Murtala Sulagaro ranar Juma'a da daddare mu ma da wannan yawon wannan gida a ƙarƙashin jagorancin Murtala Sulagaro da Barau Jibrin Maliya ba a faɗan fayil muna tabbatar muku da cewa mun haɗa kai mun tabbatar Murtala Sulagaro da mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf sun ɗau tallan Barau Jibrin Maliya. Barau Jibrin Maliya ya ɗau tallan Abba da Garo a jihar Kano domin kawo nasara. Domin a jihar Kano ina ƙara faɗa mu ciyamomi tun da aka kafa demokaradiyya ba a taɓa samun waɗanda aka ba dama kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya bamu ba. Domin an sa jagorancin uba a gare mu Alhaji Adamu Ali Wari. Mun sun nuna kishin jam'iyya ne a gaban ba lallai mulki suke nema ba. Sun nuna cewa su ba gudunmawa suke so su bayar ba nema suke don su samu wani abu ba. Kuma sun yadda nasarar jam'iyyar APC na nasarar su ce a wannan karamar hukuma da wannan jihar. Sun yadda cikin ruwan sanyi cikin dariya da matsala suka janye wa ayyuba da faran da zai dingayi turaki karamar hukumar kan mun yi endosin sanata Barau Jibrin Maliya ya ci gaba. Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta. A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da
da duniyar 'yan kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbucin da zai saka maƙwarnafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniyar arewacin labari.